Wallahi ban samu wa'ancan ba. Sai dai wasu na samu guda 3 daga gani kansu zai yi tsada ranka ya dade. Ina daidai. Kaji an iskan yara, ni za su nuna ma iskanci ba gashi nan na masa bariki ba. Haka kurin? Dama an gaya min hanyar nan bai da kyau. Abada.